Assalamu alaikum. This is Farah Discovery speaking. Das haben nun ina son na nuna mutane ko kuma ina son mai review din abubuwan da ya faru last week. Weekly review namu na farko kenan wanda na ga dace na rangaiwa followers nawa weekly review na kasuwa abin da ya faru last week da kuma abin da muke suspecting abin da muke tsammani zai faru anan gaba la ya'lamul ghaibu illallah Allah dai kadai ya san me zai faru gobe to amma insha Allah za mu yi kokarin dai mu nuna cewa idan abu kaza ya kasance a kasuwar kaza ne zai faru in kuma kaza ya faru kai kaza alhamdulillah ba tare da bata lokaci ba bari a gurguje na dan nuna mana wasu abubuwa bari mu fara da bari mu duba duka waɗannan major pairs din nan mu fara da euro usd shi euro usd dai ina ga shi ne the most vibrant pair na ita wannan kasuwa yafi kowanne movie a cikin kasuwar forex trading daga su sai masu pounds din waɗannan British USD, British Japanese yen, gashi nan. So, alhamdulillah. Last week, excuse me, da labarin an sa wani call. So, mu ci gaba. Okay, I'm back. So, za mu fara da Euro USD. Euro USD yana 4 hours time frame. Bari mu saka trend line namu mu gani. Then I think now kasuwa din ina ga tun daga nan dai da ta fara yawa kasa nan gurin let me show you tunda aka samu wannan intersection din viewers dala kar ku damu da wayannan cukurkudan da kuka gani wayannan layi layi nan wannan moving average din wayannan is my own calculation na ne na advanced traders ga wasu daga cikin ku wanda suke bukata su advanced trading din is very simple baya wuce kwana uku hudu zuwa biyar ko sati daya videos ne guda biyu amma suna da dan nauyi so da sun yi bayanin yanda su wayannan abubuwan suke da su trend line da su equilibrium da su Fibonacci retracement duk nayi bayanin su to su duka wayannan like da kake gani suna ɗaya daga cikin su advanced training ga wanda yake bukata advanced training din ga number ta WhatsApp zai iya mun magana a ciki in ya so sai a siyar maka da videos din guda biyu ne kowanne guda ɗaya naira 20,000 ne amma idan biyu mutun zai siya zan siyar masa da su naira 30,000 so ga mai bukata in ya so zai yi mun magana da su ta wannan WhatsApp message din nan in ya so za a baka videos din guda biyu in na baka daya da daya zan dinga baka in na baka na farko sai ka gama kallon shi ka yi putting what you learn on it on practice in ka gama koya sannan in kana da tambaya sai kai mun in abu ne da zan ma bayani babali sai na ma in kuma wani video zan kada yi ma ne maka abin dalla dalla yanda zaka gane insha Allah shi ma zan yi maka sai ka gama gane wannan sai in baka na biyu so zai iya dauka mu kamar 1 week kafin ka gama shi wannan advance training din to insha Allah in dai kai wannan advance training din to dai kan in ka ga baka samun riba a forex to maybe kana da matsala dai a rayuwa sai dai ka duba cikin al'amuranka now a gurguje bari mu fara kasuwar ta motso daga nan ta aka samu intersection a nan gurin sai ga dojis wayannan yan kuci-kuci candles din nan muna kiran su doji now a nan kun gana strong point ne nan ma strong point ne dan sai wannan candle din kaga su at the same line suke sai wannan candle din sai breaking wannan support point din kuma nan in ka kula an samu intersection blue line blue moving average yayi crossing a red moving average that's to say
wannan kasuwar za ta yi moving, za ta yi tafiya sosai mai karfi. Kuma in ka kula akwai distance tsakanin shi wannan blue line din da wannan red line din, shi yasa nake ba da shawara mutane su yi wannan advanced course din, yana da amfani sosai. Saboda in baka yi shi wannan advanced course din ba, ba lalle bane duk ka gane wannan moment din. Now the issue shine kasuwar sai ta yi moving, ta taho ta taho ta yi nan. Now abinda zai kasance, kana ji, bari na yi moving din wannan. What we are expecting shi ita wannan kasuwar ta ta juya shine a daidai nan gurin. I'm coming, bari na goge wannan abubuwa a daidai nan gurin. Saboda wannan strong point din, ka gani duk wayannan candlestick din sun kasa wuce nan, nan ma haka sun kasa wuce. To ranar Sunday by 11 o'clock, sorry, wannan candle din zai iya zuwa nan, zai taba shi wannan daidai wannan line wanda daidai suke da wayannan strong point din nan, kun gansu nan duka su ne. To insha Allah muna tsammani idan ya zo ya taba nan daidai nan, to wannan kasuwa za ta yi reverse. Idan ta yi reverse maybe zai zo shi daidai nan, kuma again zai zo shi daidai nan gurin wajen wannan strong point din. Then idan ya taba, in ya zo ya taba nan, zai iya dan wuce ka dan kuma ya sake bouncing ya tafi sama, Allahu ya alamu. Amma this is what we are expecting na ita euro USD ya kasance. In ya so sai mutane su sa ido su kula da abin da zai faru daga nan zuwa 5 to 10 hours na dare, saboda yau Lahadi. So insha Allah in kuka kula sosai za ku iya ganin abin nan, ka gani ko? Shi yasa na saka shi anan, saboda ita wannan kasuwar ko idan har wannan candlestick din ya zo ya taba wannan daidai wannan line din, in ya bouncing, saboda nan kaga strong point ne, nan ma strong point ne, nan ma haga. So akwai tendency na kasuwar nan maybe ya dan wuce dan kadan kuma sai ya sake dawa ya sama, saboda akwai strong point da yawa, ka gansu nan, ka gansu nan. So duka wayannan point din da ka gana nuna, saboda daga sama ne kasuwar take tahowa take yin kasa, sunan su support point. Inde candlestick ya taho daga sama ya zo shi kasa ya kasa wucewa, sunan gurin wannan point din wannan sunan sa support point. Ka gansu sun yi sama yayi da ya zo nan ya making wani support point, sai wannan candlestick din sai breaking, shi ake kira breaking candlestick, sai yo kasa sai kare wani support point anan sai sama. So haka kasuwar take moving. Da fatan mutane sun gane wannan bayanin nawa. In ya so bari mu ci gaba da next pair. The next one shine British USD. British USD da Euro USD duk kusan tafiyar su daya. A gurguje bari mu samu strong point mu sassaka shi horizontal line namu. In ya so sai mu gane inda kasuwar ta nufa. Nan ma duk inda zaka sa shi wannan line guri ne wanda zaka tabbatar cewa candlestick sun ci kurkuɗe sun kasa moving. Now bana mu rage ta shi ma ka gani kusan na the same thing ne da shi Euro USD. Wannan candle din zai iya zuwa nan ya dan wuce kadan sannan sai ya kasa. Abinda muke suspecting zai faru zai danyi haka sai ya kasa. So ga wayanda suke son su trading in shi British USD, so sai su ready. Zai iya yin sama idan ya zo daidai kamar nan irin 1.3160 haka ko 65, mutum zai iya sell. Idan kai sell yayo kasa ya zo daidai da shi wannan point din, saboda wannan strong point din da kuma wayannan da kuma sauran strong point da suke baya. Bari mu duba su mu gani. Ga su nan, ka ga nan, nan ma point ne, strong point ne, nan dan gurin nan da kake gani ga kuma wani nan. So saboda wayannan point din idan wannan candlestick din ya zo shi nan za su iya bugo shi, saboda akwai wayanda suka sa pending order. Akwai abin da muke kira pending order, shi ma ina da video din shi wannan pending order din. Insha Allah ga mai bukata duk in yayi magana da dar Allah za a baku. Kawai charges nawa ba wani yawa ne da su ba yan uwa.
problem din mutane ba sa son su kashe kuɗi su koya abu, kuma kai kana son kai kuɗi, kamar mutum ne yana son ya shiga aljanna kuma baya son ya mutu, ta yaya zaka shiga aljanna baka mutu ba? So haka dan adam yake, dole trading sai ka kashe kuɗi, da kuɗi ake neman kuɗi. In baka kashe kuɗi ba, ba wanda zai zauna kawai ya nunnuna maka wayannan abubuwan fure. Alhamdulillahi bakin gurgurdan karfi na ina nunnuna muku wasu abubuwan fure ba tare da na caji kowa ba sisi. To amma wasu advance din dole in caji kuɗi, saboda ai bought a laptop, na sai laptop da kuɗi na, na jini na yi courses da kuɗi na, na advance courses da kuɗi na, ina siyan data ga kuma abubuwa, I have expenses. So ina fata dai mutane suna appreciating abubuwan dai da nake dan nuna musu, basic one din da dai sauransu. Now idan yay bouncing ya taho, yana haurowa nan wajejen, sai kai sell. Idan kai sell ka dan samu ribar ka zuwa daidai nan, kafin ma ya zo ya taba shi wannan layi din, sai kai close ka dauki ribar ka, sai ka jira shi ka gani ci gaba zai yi da ƙasa ko kuma sama zai. Idan yay sama sai kai buy. Idan yayi ƙasa, Allahu ya alamu, in ka ga dama zaka iya sell again. In yazo daidai nan wajejen sai ka dauki ribar ka. Haka za ku ringa yin trading. Okay, now let's move to the next one, USD Swiss francs. Bari mu saka trend line dan mu gane shi ma inda ya nufa. Now ina strong strong points suke asana. Bari adjust one. Okay, good. To wannan, wannan sai a bi shi a hankali, ya riga ya zo shi a very strong point. Kaga nan gurin, it's a very strong point, kaga shi. To kuma shi sun zo daidai layi daya da shi wannan strong point din, shi wannan last candlestick din. So dan haka mutane sai sun bi wannan pair din a hankali, USD Swiss francs zai iya bouncing. Zo baran duba can baya ga me ya faru. Okay, so sai a bi shi a hankali, saboda gaskiya Allah kadai yanzu ya san direction din da wannan candle din zai. To amma shawarar da zan bayar a nan shine, kar mutum yayi trading din USD Swiss francs yau da daddare, kawai ku bar shi, ku jira shi ku ga direction din da zai dauka. Kaga saboda is below my yellow line, wannan yellow line din yana da mugun amfani a trading. In kai advance course din zan nuna maka yanda zaka yi amfani da su. Now shi wannan yellow line din, shi wannan candlestick din ya riga ya zo strong point. Yes, zai iya zuwa daidai kamar nan ya sako, zai iya zuwa daidai nan ya deceive din mutane, so da ya zo daidai da wannan sorry zanan na ne sai a hankali, zai zo shi kamar daidai wannan abin nan din. Idan ya taba nan, to Allahu ya alamu, zai iya yin sama, saboda akwai mutane da suke sa pending order, akwai abin da muke kira pending order. Idan ya zo hitin wannan pending order nasu, wannan candlestick din kasuwar za ta buga shi yayi sama. Idan kuma is very strong, to zai wuce. Idan ya wuce yayi kasa, kawai sai kai sell. Idan kuma ta bugo shi kaga ya fara yiwa sama, kai sauri kai buy. Kar ka dauri barka sai ya zo daidai da daidai kusan wannan candlestick din, sai ka dauki riba. Allahu ya alamu, Allah ya bada sa'a. Then mu je na gaba, USD Swiss franc, USD Japanese yen. USD Japanese yen yana 15 minutes time frame, bari mu mai da shi 4 hours dan mu ga yanda abin nan yake. To kaga yanzu shi USD Swiss francs, USD Japanese yen sorry, an samu breaking candlestick. Wannan breaking candlestick ne, that's to say wannan kasuwa za ta yi kasa, za ta ci gaba da yin kasa har zuwa wani lokaci kafin ta koma sama. Bari mu duba sosai in gani. Good, gaskiya idan kasuwa ta bude ni kaina, in dai ba wai an samu gap bane a sama ko a kasa, ni kaina idan wannan kasuwar ta bude, insha Allah zan yi sell, saboda kaga babu wani strong point a nan, sai dai ya zo daidai nan. Wannan strong point din it may be weaker. So amma shawarar da zan bayar, a bari ya wuce nan ko kuma ya taba nan, yana wucewa kawai sai kai sell. Idan ya zo daidai nan sai ka dauki riba. So
that's for this. Then in yazo daidai nan kawai mutun ya dauki ribar shi idan wannan kan district din na karshen nan zai mu bin yazo shi daidai nan ko kuma da safa zai iya in an jima da daddare zai iya bada gap. So let's move to the next one, USD Canada. Bari a sa trend line magani horizontal line shi wannan ina yana fa ne bari mu canza zuwa 4 hours time frame. Wow, to wannan dai kan kasuwan nan tana sama. So I advise mutane su ringa kawai taking advantage na buy. Za iya hakura a bar wannan shi kan district din wannan yayo kasa idan yazo daidai shi wannan moving average din ya so sai mutun yayi buy insha Allah za a samu alheri. Amma da Allah kar ayi sell tukunna saboda wannan zai dade yana tafiya a buy position din wannan ko kuma bari mu duba muga the next strong point. Okay, good. Nan gurin strong point ne, nan ma haka the same thing, nan ma haka. So dan haka muna kyauta tsammanin idan shi wannan candlestick din ya zo shi nan insha Allah zai reverse ya koma. So mutun zai iya buy ko yanzu ma idan kasuwar ta bude zaka iya buy, amma a tabbatar in ya zo kan nan daidai nan din nan wato 1.326 blah blah blah. So in yazo nan zaka iya dauka ribar ka sai ka jira ka gani, kar kai sauran buy ko kai sell sai ka jira shi ka gani kasa yayo ko saman ya ci gaba da yi. Idan ya ci gaba da yi sama shikenan sai kai buy, idan kuma kasa ya dawo shikenan sai ai sell insha Allah za a dace. Now let's move to Australian USD. Shi ma bari mu je 4 hours time frame. Okay, shi ma the same thing ne da shi USD Canada. So shi ma sai dai dole kawai ayi ta sell saboda yayi kasa sosai dan kuma babu wani bari mu gani. To shi ma yana approaching wannan strong point din wato wannan support din, support point. So akwai tendency da cewar idan yazo shi nan idan shi wannan last candlestick din yazo daidai gurin nan ya taba no matter how zai reverse. So what you do yanzu sai dai ko mutun yayi sell, amma shawara da zan bayar anan shine kar mutun yayi sell din kan a hakura da wannan kasuwa saboda ya kusa taba. So ko kai sell din ma bai fi in dai ba wani babban size ka sa ba bai fi ka samu error ribar $2 $3 din nan ba, dan kuma ya reverse idan yayi up din nan to kaga zai baka faduwa kenan. So sai dai kawai mutun ya jira ya zo shi nan din, idan ya zo alaba shi idan yayi sama ne to sai kai buy, idan kuma yayi breaking din shi wannan support point din to shikenan sai kai sell. Allah ya bada sa'a. Bakin karshen bayani na kenan na wannan sati game da su waɗannan major pairs. Ga shawarar da zan bayar shine idan nayi video a ringa dan review nashi sau ɗaya sau biyu sau uku kafin ka gaggane abubuwan da nake cewa. So da fatan Allah zai sa a dace, Allah ya ba mutane sa'a. Sai an jima. So kar a manta dai ga number ta nan, duk wanda yake bukatar shi wannan advanced training din ko kuma forex discovery VIP signal da muke tura Monday to Friday, then sai ayi magana. Dan kuma akwai tafiri ma in kana bukata sai a adana ka, amma signal ɗaya nake turawa a rana a tafiri din. Allah ya ba da sa'a.